Sunanka? Sunana Hussein Ahmad daga Hussein unguwar Ahmad. Ma'azu. Daga ina? Daga unguwar Ma'azu Da ke nan Kaduna? nan Kaduna. Na'am. Yawwa. Malam Hussein Ahmad, Na'am. ka je Libya Na je Libya. kuma ka bi ta hanya Na bi ta ƙasa na bi. ta ƙasa. Eh. Za ka iya ba mu tarihin ko kuma ƙalubalen da ka fuskanta wurin tafiya Libya? Zai tashin farko da na shiga Libya. Yanayin hanyar da na gani, ni ban taɓa tunani a rayuwa zan iya koma wannan hanya in ba. Saboda na ga ƙalubale da yawa. Tun da na shiga Nijar na sauka a Agadez, aka nuna mana irin motan da za mu hau. Hilux, wanda za mu shiga Libya aka nuna mana, aka faɗa mana lokacin kuɗi yana ɗan daraja kuɗin Najeriya, aka ce mana za mu biya 150,000 daga Agadez, shine bakin boda na Nijar zuwa za ku shiga Libya. To a lokacin sai na ba su kuɗi, amma da na gani na tunanin ciki ma zan shiga in zauna cikin mota, sai aka ce mu a'a, ba cikin moto zan shiga zauna ba, a baya zan zauna. A bayan ma tudu an sun kakkama wajaje. Sai dai aka nuna mun itace, aka je aka siyo itace aka bani dogo akan zan sa shi a oshina, kafafuwana suna ta waje guda biyu, nan ni zai runguma itace in rike shi. Sai na ce a wannan wani irin tafiya ne, aka ce ai tun da kuɗi na ya shiga hannu haka nan zan yi hakuri. Na ce a ya za a gaya maka, na ce to ni na fasa tafiyan nan. Sai aka ce min a ai ba zai yi ba, tun da na ba da kuɗi an haɗa za a sai mai, kuma a ciki za a zazzaba mai, kuma a ciki haka za ku zauna za a zuba fetur. Za ku samu mutum wa'an sun kai 60, wa'an sun kai 50, kuma ga kaya a ciki. A cikin mota? A cikin motan wannan Hilux ɗin. Za ku samu balarabe shine direba, wani lokaci ku samu ɗan Nijar, kuma ba kowa bane ya san hanyar wajen, saboda ba alaman hanya a ce gashi titi ne kwalta babu.